Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa mu ce alhamdulillah. Wannan matsayacin arnin, wani tsinannen wanda ake kira Christopher Musa, ya fito ya yi wata magana mai halashen damu, wadda ya kamata 'yan Nijar da dama su taso su tashi su waye su sa abin da suke yi. Yanzu lokaci ya yi wanda ya kamata ku gane cewa ko su suwaye, kuma suwaye kaka kuke mi ake nufi da ku. Ya fito ya buɗe bakinsa, ƙazamin bakinsa yana cewa wai Najeriya za ta gine faranciyar tsakanin ta ƙasashen Sahel, ba don komi ba saboda lokacin da waɗannan ƙasashen suka wace al'umma za su zo su cika musu ƙasa. To billahi lazi ka sani in kai ƙaƙirhin arne ne da ƙiƙi jahili, mu muna da Allah, kuma mu Allah mu ba Allah baka ne a bakin mu ba, mu ga Allah muke komawa da gaske, ba irin Allah 'yan arewacin Najeriya da malaman Najeriya da karena ba ne. Mu namu malaman mu ga Allah muka dogara, kuma Allah yake iya muna. Ku isar muna wannan saƙon zuwa gare su matsiyata, a yi sharing, a yi fartaje je gare su, har kuma waɗanda muke da su lalatattu daga cikin mu su ji, kuma su ma shugabanninmu akwai saƙon da za mu isar zuwa gare su don shi ku saka muna wannan bidiyo ya tafi. Saƙona zuwa ga shugabanninmu, tunda sun ce za su yi katanga tsakaninmu da mu da su, to babu maganan a ce wai za a je a yi sulhu da Najeriya akan wannan magana. Ba ma bukata, mu katangan muna bukata a yi ta, kuma wanda zai tsallako ya zo ya dake mu har ya wace mu muna jiran shi, in ya aihu ga uwarsa ya zo. Mu Allah ke iya muna, kuma ga Allah muka dogara. Faɗin ƙasarmu ya ishe mu, za mu rayu a cikinsa, komi wuya komai daɗi za mu zauna a cikin Nijar. Insha Allah ɗan Nijar ba zai gudun hijira zuwa Najeriya ba. Wannan tarihin wallahi ba zai taɓa goguwa ba, sai dai ɗan arewacin Najeriya ya yi hijira ya zo Nijar da sunan zama. Wannan ka sa ta a cikin kanka bi izinillahi ta'ala. Kai ka san ko suwaye sojan Nijar, ka sani sun zauna a ƙasarka, sun yi rayuwa a cikin ƙasarka wata da watanni, su karɓi ma ba ziki, su kashe 'yan ta'adda, su karɓi gari, su kire ku ce ku zo ku amsa, ku kasa zuwa ku amsa, ko kunya ba ka shi saboda baka san kunya ba. Za ku yi katanga, to ku yi katangar muna jira. Mu wannan shi muke fata. Lokacin da mu aka fito aka rubuta takardun ƙarya, aka rubuta labarin jaridu na ƙarya, aka yada, aka kai Najeriya, aka ce aka wada 'yan Najeriya, malamai da wayi suka fito suna ta maganganu saboda Nijar wai ta ce za ta yi katanga tsakaninta da Najeriya, kuma ba a ji shi a bakin gwamnatin mu ba. Amma yanzu ga babban sojan ƙasar ku muka ji wannan magana. Falillahi alhamdu, mun gode wa Allah. Mu muna son haka ta faru, muna so ku yi katangar, kuma fata muke Allah ya sa ku yi. Dama ai katangar da za a yi katangar kashe 'yan arewaci, ana kisan su ba za su samu damar tsallakwa su shigo Nijar ba, kuma mun huta insha Allah. Kuma dama ta dalilin ku ne wata cutar take shigo mana. Idan ba kwa shigo mana, wallahi wata masifa ba za ta shigo a kasar mu ba. Duk wani makamin ta'addancin da ake karkaduwa da kwaya da me ga sunan kullun sai an kama iyakokin mu da ku, kuma duka daga can ake dauko shi. Man da ake dauka ana kai ma 'yan ta'adda daga Najeriya ake dauka shi ana shigar da shi har akai har Mali. Dan shi mu muna godiya ga Allah, Allah shi gwada mana wannan ta faru. Dan shi muna kira ga shugabanninmu kada su yi gangancin sulhu da Najeriya akan irin wannan maganganu. Domin wannan maganar da yake faɗa magana ce mai Muhammad kenan, an nuna masa cewa lokaci yana zuwa wanda za a zo a yaƙe mu ko a yi wata fitina da mu a tarwatsa ƙasashenmu domin al'umma su wace shiga ƙasarsu. Don ka wannan ya rage gare ku ku ɗarme wandunanku. Idan zariyar ku ƙasa-ƙasa take, to gayu ku jayo wandunanku ku ɗarme sama. Domin abin da kuke tsammanin ya wuce duk tunaninku, ba a samun inci a yadda kuke tunani. Wallahi sai wasu sun mutu, wasu za su rayu. Wannan magana ita ce ƙarshen magana da zan faɗa, kuma babu yadda za a yi mu a matsayinmu na 'yan Nijar mu ji a ranmu cewa wai akwai wani abu dama da Najeriya za ta yi muna na alheri. Babu shi, wannan ku sani. Idan kaga ɗan Najeriya sheko da gudu ya to Nijar, wallahi 'yan tiran shi kawo shi. Wannan ka'ida ne, kuma na faɗa, kuma haka take.